wanda a haraka ta ɓangaren soja a yau mun tabbatar da cewa gwamnatinmu tana so mu zamo daga cikin ƙasashe masu ƙarfi wanda dole taɓa mu ana jin shakka a taɓa mu. An zo an yi wata dunkuliyayyar sayayya wadda birjen wata ƙasa ne na soja, birje ne na shekara na wata ƙasa, amma aka je aka yi wata dunkulalliyar sayayya kasuwa ta euro na goga euro ko dola na goga dola miliyan 80. Abu ne wanda babu wata ƙasa ta siyasa a nan kewayenmu yanzu cikin wannan ƙasashen namu na Afirka ta yamma. Babu wannan ƙasar zai iya cika maka baki, babu ƙasar da demokrasiya wadda ake kirari irin demokradiyya irin wannan ta ƙasashen turai, wadda take da iko ne za ta ɗauki wannan kuɗi euro miliyan 80 ta ce wai za ta sa su ga drone ta siyo ta yi kare ƙasar ta. Babu wannan ƙasar, in akwai ta ɗaga min, ko Najeriya ba ta da wannan kuɗin ajiyar mararan da za ta je ta yi wannan kasuwar, ba ta da su. Babu, ƙarya ne, in dai ƙasar demokradiyya ce ba isa a yi ba, ya isa kuma a gwada mana. Wannan shine yake nuna muku demokrasiya kin banza ce, ƙarya ce. A baya yau wannan kuɗin Nijar ba ta isa ta hidda euro miliyan 80 ba, ko tana da su a je ta kasuwa sai da izinin wata ƙasa. Sai an ba ku izini, kun ba ku isa ba ma a bar ku, me za ku yi da su? Ciya za a yi, za mu zo mu taimake ku. Ku bar kuɗin, za mu taimake ku. Su kawo sojojin su zube duka, ku biya albashi sojojin su. Amma yau Allah ya taimake mu, ya kawo mana canji. Masu rufaffin ido wanda idanuwansu sun rufe, tunaninsu kullum yana za a yi, su wane kaɗai ne za su yi shugabanci mu samu kuɗi. Idan su ba shugabanni ba ne, masu gidajenmu ba sa mulki, ba mu samun komai. Komi abin da ƙasa za ta samu, kowane irin ci gaba da ƙasa za ta samu, su a wurinsu ba ci gaba ba ne. Ku je ku saurari taro da ƙasashen turai suka yi, ku je ku saurara ku ji abin da suka tattauna akan yaƙin Rasha da ƙasar Ukraine. Saboda mi babu riba, sun tattara kuɗaɗensu sama da euro biliyan 200 sun sa a cikin yaƙin, kuma yanzu wai tunaninsu ina ne kuɗinsu za su fito. Saboda yakin ba za a yi nasara ba, a tai a rushiyar ƙasar Rasha a yi kace-kace da ita, su shiga su ciwo gali masu kwaso. Babu irin abin da suke muna a nan ƙasashen Afirka. Suna finansai 'yan ta'adda na tare musu wuri, suna kwasa zinariya, suna kai ƙasashen suna cin riba. Mu kuma an bar mu a cikin wahala da tashin hankali. Yau sun gwada ga Rasha ba riba. Falillahi alhamdu. Allah mun gode maka. Ubangiji Allah ya ƙara tarwatsa su. Yau ƙasar Faransa yau suke zargin ta, ita da ta yi gaba da cikin wannan al'amari, suke zargin ita ce. Ka'ida ma ita ya kamata su cilasta ta biya su wannan kuɗin, to a ina kuɗin za su fito? Ga sunan kullum ana faɗin sababbin kamfanoni, tsofaffin kamfanoni a ƙasar Faransa wanda an yi shekaru suna ɗaukar nauyin al'umma, suna nan ga rufewa, suna fita. Saboda kawai Sahel ya nuna babu wani ƙasashen Europe ba su da wata ƙarya Sahel ce. A tattara kuɗi a ba Faransa ta zo ta yi finansai 'yan ta'adda, su kuma su taho su dinga yawo suna ce muku sun zo yawon biɗo ido, sun zo taimaka muku bangaren ta'addanci, suna kwashe mana dukiyoyi. Amma har yau makafi daga cikinmu sun kasa ganewa. Muna kiran ku da Allah ku fahimta. Ku fahimta, ku warware, ku buɗe idanuwanku, ku gane cewa ku kishin ƙasar ku yadda suke kishin ƙasashensu. Idan aka taɓa mutum ɗaya a cikin ƙasashen Europe, magana za ta taso, 'yan jaridu su komi yanya nami. Amma ku a kashe ɗan uwanka ma na jini, amma in dai za ka samu kuɗi ba damuwa ba ne. Makwabci, ƙasa da ƙasa, makwabtaka da makwabtaka ana tashin hankali, ba ku a ƙaunar wani ya ce gaba. Kowa so yake wane ya durƙushe, mu a ce mu ne muke da kamfanoni, su ba su da. To mu ga Allah ne muka dogara, kuma mun roƙi Allah, kuma Allah ya shiga cikin al'amarinmu, kuma haka muke so Allah ya ci gaba da kare mu daga sharrin ku. Da ku na cikin gidan, da kuma na waje, Allah shiga tsakaninmu da ku.